Hello. Everybody's okay. Ina da magana, jama'a. Musamman ma maza. Gaskiya fi sabilillah abubuwan da maza manyan mutanen mu suke yi na Najeriya na abin tausayi ne, abin jimami ne, abin atsi ne musu ne, ni ban ma san me zaka ce ba. Abubuwan da manyan mutanen nan suke yi da yara ƙanana, 'yan mata abin tausayi ne. Because abu ya ma fi ƙarfin magana da mutum zai faɗa. Duk wanda ya fito yi magana sai a fito a ca a kan shi a zazzage shi a ce kai me yasa zaka yi magana, kai ma kana yi, kai ma wai. Ba wallahi babu kyau. Ku ɗauki yaran mutane, 'ya'yan abokanin ku rinka lalatawa, ku rinka ba su kuɗaɗe kuna kai su ƙasashen waje. Yarinya ba su da ko gidansu baya da ko bukka. Ku ɗauki su ku kai su Dubai, ku kai su ina din kawai biyan bukata irin naku na 'yan adam. Na namiji da selfishness. In aka yi ma 'yarka ba ƙaramin zafi zaka ji ba, amma kai zaka ma 'yar wani ba abin da ya dame ka. Bala'in abin nan bala'in tsoro yake bani. Da na ma kasa ma ni ban ma san ma me zan ci ba. Saboda I was just seated and na ga yarinya karama ta zo tana min presentation and she said, and somebody said, ai wai ita ba abin da take so sai namiji mai kuɗi. Namiji ya duk abin da yake so ba ya bata kuɗi. Kawai na zanna ina kallon ta nace kawai abin ya shiga raina nace dole in yi musu in yi magana akan wannan abin. Ba burgewa bane, ba isa bane, ba komai bane for mace ta fita da namiji babba tsoho ta fita ta je da shi wani gari. Kina ma boye shi baki ma san a ganki da shi. Din kawai ya baki dala 10,000, dala 5,000 da wasu makudin kuɗaɗe. Wanda daga baki ɗaya ƙalilan ne zai ƙare after some days. Ba wannan abin da ya miki ma jikinki ba za ki taɓa mantawa da shi ba. You would never forget it. Ba za ki taɓa mantawa da wani tsoho ya yi rough handling naki ba, ko wani tsoho mai luƙeƙen timbiya dan na fuskanka. You would never forget that. That is a tragedy that people don't know. Ko kuma iyayensu ne, kakanninsu ne, wasu ta taɓa kunnensu ne ma. Babba abin da ya dame ku saboda you're selfish. Ba ku ne kuke da bakin zagin 'ya'yan wasu. Ai wane dan wiwi ne. Ai wancan ai ta zama karuwa. Kuma ku ne kuka mai da su karuwai. Kuna da bakin zama ku jawo ayoyi manya ku ce Allah ya ce. Amma ku ne masu iskanci, bin mata ƙanana, bin matan aure, bin yara maza, ku kwana da maza, ku kwana da mata, duka ku ne. Kuma mulkin ƙasarmu yana hannunku. Amma ba abin da za a ce, ba abin da kowa zai ce. Saboda ana tsoro. Ba tsoro ba, wasu kuma suna da kwaɗayi, ba su gaya muku gaskiya ba. To wallahi tallahi Nigeria ko wani country da wannan abu yake faruwa ba zai gyaru ba har sai manyan mu sun daina iskanci. Idan ba su daina iskanci ba da fasikanci, kuna tsaman wai baya, it doesn't affect the runnings of the nation if leaders are not good leaders. Our leaders, most of them are horrible. They're horrible. Womanizers, gay people. That's all they do. And we can't talk. Nobody can say anything. You wake up to talk, somebody would threaten you that they will kill you. Kill us now, so what? We're already dead. A lot of people are dead. If I die today, I'm not going to stop you from dying. But seriously, adultery, gay people, fornication needs to stop in order for change to happen. Idan maza ba su fara ganin kan cewa wai kana da aure ka fita ka kwana da mata kaman 200 ba laifi bane. Laifi ne, sai sun fara ganin laifi ne, su ma laifi ne. Yanda aka ce a jefe mace idan ta yi kwana da namiji sana da aure, haka aka ce a jefe namiji. So ku daina bambantawa. Zunubi ne iri ɗaya. In kuna so ku canza, in ba ku so kar ku canza. Ba ku daina, stop blaming anybody for our misfortunes. It is you people, the old imbecile people that are here to just spoil young girls, young boys and marriages. You're busy kidnapping girls from one place to another, rape them and then just throw them away somewhere. And nobody is saying anything about this. Allah ya fi ku. That's all. Allah ya fi ku kuma Allah ya sa ku gane ku canza akan lokaci. Domin by the time aka mutu, there's nothing more. You would answer him there. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku taimake mu, ku taimaki kanku, ku taimaki generation da yake zuwa bayan mu. Ku daina iskanci. Haba, subhanallahi.